ya fara da sallaunan ganyi turakin Adamawa kafin Lamido ya kara kauran amintakar sa da Atiku zuwa wazirin sa haifaffen jada dan fulanin da kaunan yaren Hausa ta sa ya fada darasin lissafi sadda yake makaranta a ranar 25 ga watan Nuwamba na wannan shekara ta 2022 Atiku Abubakar ke cika shekaru 76 da haihuwa abinka da jinin Modibbo jikin sa kamar dan Hamsu na Ausatuna jagora ne a arewa shugaba ne a Najeriya A taya shi mun nan kaiwa shekarun cimma muradi ni Hausa Guide da Dr. Ahmed zamu warware muku zaran da ya lulluba asalin Atiku Abubakar ku zo mu bi dakta A ranar Litinin 20 ga watan November 1946 aka haifi Atiku Abubakar a garin Jada A lokacin ilimin zamani yana bako baban Atiku Abubakar sai ya kisa dansa a makarantar Boko A lokacin babban laifi ne mahaifi ya kisa dansa a makarantar Boko. Ba da dadewa ba aka gano cewa ana boyan Atiku Abubakar. A lokacin ne aka fito da shi kuma aka kama mahaifinsa aka kulle shi. Aka ce mahaifinsa sai ya biya taran shilin guda 10. A lokacin mahaifinsa ya ce shi bai da kuɗin da zai biya wannan kuɗin tara din. Sai dai surukar baban Atiku ne ta zo ta biya wannan kuɗin belin. A lokacin ita tana samar da sabulu tana saidawa. Daga bisani kawun Atiku Abubakar wato kawu Ali shine yaje ya dauki Atiku yaje ya sa shi a makaranta sai ya sa mishi suna Atiku Kojoli da sunan da Atiku ya fara zuwa makaranta da shi kenan a makarantar primary da ke garin Jada a lokacin da Atiku Abubakar yana dan shekara 11 babansa ya fada a kogi Allah ya masa rasuwa sai Atiku Abubakar ya tashi a hannun mahaifiyarsa wato Aisha Kande Aisha Kande tana da ƴan uwa kamar haka Hajiya Azumi da kuma Kawu Ali bayan ya gama karatunsa na primary ya samu admission zuwa makarantar secondary da ke Yola a lokacin da Atiku yake makarantar secondary baya son darasin lissafi yafi son darasin yaren Hausa a lokacin Atiku filanci kawai ya iya so shi kuma sai Hausa take birge shi domin ya kware akan yaren Hausa Atiku Abubakar sai ya ringa sauraron Hausa a radio domin ya fahimci ya ake yin Hausa so yafi son darasin Hausa fiye da na lissafi da gamawansa na makarantar secondary sai ya tafi garin Kaduna domin ya samu horo ya zama dan sanda da zuwansa wata uku da yi sai sakamakon makarantar secondary ta fito amma kuma Atiku ya fadi lissafi saboda haka dole ya bar wannan makaranta ta horas da yan sanda sai ya zauna a Kaduna ba aikin yi kuma ba zuwa makaranta a lokacin ne ya ringa koyon sana'ar dinki daga baya ya zama jami'in haraji yana zuwa yana ansan haraji yana kawowa ba dadiyawa sai Atiku ya samu gurbin karatu a makarantar da ake cema Kano School of Hygiene a lokacin ne Atiku fara mai da hankali akan harkar karatu har a lokacin ma ne aka zabe shi a matsayin shugaban dalibai na makarantar bayan ya gama wannan makarantar ne kuma aka bashi gurbin karatu a babbar jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria inda ya je karanta diploma akan harkar dokoki wato diploma in law a wannan makarantar shi ma aka zabe shi a matsayin shugaban dalibai Atiku yana kammala diploma din shi ta harkar dokoki a lokacin an gama yakin basasa ana bukatar a cika gurabai na aiki na gwamnatin tarayya sai wasu mutane suka zo suna neman waɗanda suka gama diploma za a ba su aiki ne suna bincika takardun ɗaliban da suka gama suna zuwa kan takardun Atiku Abubakar ya taba zuwa makarantar horas da yan sanda da ke Kaduna sai suka ce masa tunda kana da horon zama dan sanda me zai hana mu baka aikin custom Atiku Abubakar sai ya amince duk da karancin mukamin da aka fara bashi a matsayin jami'in custom Atiku Abubakar babban burinsa ya zama shugaban custom na Najeriya a lokacin ne minista cikin gida ya bada suna Atiku Abubakar don a tabbatar da shi a matsayin shugaban custom na Najeriya a lokacin shugaba Ibrahim Badamasi Babangida ne ya amince a tabbatar da Atiku a matsayin shugaban custom a lokacin akwai mukamai da dama da aka ba jihar da aka ba 'yan jihar Gongola don aka ba Atiku shugaban custom zai hana a ba Murtala Inyako shugaban sojojin ruwa so su kuma mutanen jihar Gongola manya-manyan mutanen jihar Gongola sun fi son a ba Murtala Inyako da a ba Atiku shugaban custom to da ƙarshe dai aka ce da suna Atiku aka ba Murtala Inyako a matsayin shugaban sojojin ruwa wanda ya zo daga jihar Gongola shi kuma Atiku aka cire sunan shi aka ba Bello Dahir Muhammad shugaban custom a wannan lokacin Atiku Abubakar wannan al'amarin bai mishi dadi ba tun daga lokacin ra'ayin shi na aikin custom ya ragu yana gab da ya bar aikin custom ne mai gidansa Shehu Musa Raduwa ya ziyarce shi a office ya ce mishi ina gayyataka ka zo mu yi harkar siyasa lokacin sojoji suna shirin miƙa mulki ga farar hula Atiku Abubakar da shi da mai gidansa
Shehu Musa Raduwa suka fara halartar tarurruka a gidan Shehu Musa Raduwa dake Ikeja a Lagos. Ba da dadewa ba suka kafa jam'iyya da ake cewa People's Front wato PF. Daga baya shugaba Ibrahim Badamasi Babangida ya rusa wannan PF din ya kafa jam'iyya guda biyu kawai wato SDP da NRC. Atiku Abubakar ya koma jihar ta Gongola domin ya takara gwamna a karo na farko. Shi kuma mai gidansa ya yi takarar shugaban kasa a jam'iyyar SDP. A daidai lokacin da Atiku yake gab da yaci gwamnan jihar Gongola, shugaba Ibrahim Badamasi Babangida ya kirkiro jihar Adamawa wanda aka ci wata daga jihar Gongola. Sai Atiku ya daina takarar gwamna na Gongola ya dawo yana takarar gwamna na Adamawa State. Wato takarar shi na biyu kenan nan zama neman gwamna. Atiku Abubakar da mai gidansa Shehu Musa Raduwa sun ci gaba da yin yunkurin kawar da mulkin sojoji domin a tabbatar da demokradiyya wanda har yasa sau tari ma aka kama su daga baya kuma aka sake su. Har ta kai ga lokacin da aka kama mai gidansa Shehu Musa Raduwa wanda daga baya aka masa allura Allah ya masa rasuwa. Atiku Abubakar da kungiyarsa ta PDM sai da wasu mutane suka kafa jam'iyyar PDP. Atiku Abubakar ya daga cikin mutanen da suka ba PDP gudunmuwa kuɗi masu yawa da farko kuma shi ne wanda ya biya kuɗin hayan sakatariyar jam'iyyar PDP na shekara biyu a karin farko. Kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP a wannan lokacin sai suka amince da cewa wanda zai takarar shugaban ƙasa ma jam'iyyar PDP a shekara ta 1999 ya kasance mutum ne wanda ya fito daga ɓangaren kudu. Hukuncin da ya sa Atiku Abubakar ya fasa takarar shugaban ƙasa a ƙashin jam'iyyar PDP sai ya koma jiharsa ta Adamawa domin ya ƙara takarar gwamna a jiharsa. Wannan shine karo na hudu da Atiku ya takarar gwamna a jiharsa ta Adamawa. Bayan ya tabbatar da ya ci zaɓensa a Adamawa, Atiku Abubakar ya ci gaba da ba Obasanjo goyon baya domin ya tabbatar da shi ma ya ci zaɓensa a matsayin shugaban ƙasa. Da masu Atiku ne suka ce a tsira Obasanjo a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP. Kuma su ne suka ba su kuɗin da ya yi amfani ya yi takara a wannan lokacin. Obasanjo domin ya saka ma Atiku ganin cewa ya taka babbar rawa domin ya samu cin nasara sai ya ɗauko shi ya ba shi mataimakinsa. Hukuncin da ya sa Atiku ya bar kujerar da ya ci ta gwamna ya dawo ya zama mataimakin shugaban ƙasa ma Obasanjo. A shekara ta 2010 kuma kwamitin amintattu na Arewa suka amince da tsaida Atiku Abubakar a matsayin ɗan takara tilo daga Arewa wanda zai yi takara jam'iyyar PDP. Amma shugaban ƙasa na lokacin wato Goodluck Jonathan ya kada Atiku a zaben fidda gwani da aka yi na jam'iyyar PDP ya zama ɗan takara kuma aka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa. A shekara ta 2015 Atiku Abubakar da sauran wasu mutane suka haɗu suka kafa jam'iyyar APC domin su kawo canji a Najeriya wanda Atiku Abubakar ya yi takarar shugaban ƙasa a zaben fidda gwani da aka yi na jam'iyyar APC wanda shugaba Muhammadu Buhari ya kada Atiku Abubakar a wannan zaben fidda gwani ɗin. Daga bisani Atiku Abubakar ya fita daga jam'iyyar APC ya dawo jam'iyyarsa ta PDP. A shekara ta 2019 Atiku Abubakar ya ƙara takara a ƙarƙashin jam'iyyar PDP domin zama shugaban ƙasa. A shekara ta 2022 mai girma Atiku Abubakar ya ƙara yunkurin yin takara na shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a karo na shida wanda kuma ya lashe zaben fidda gwani na jam'iyyar PDP wanda yake takara domin ya zama shugaban ƙasa a daidai wannan lokaci. Sai dai a ƙi Atiku don bambancin ra'ayi. Amma Atiku ne dai na biyu a samarwa da 'yan Arewa maso gabashin Najeriya aikin yi bayan gwamnati musamman ma Adamawa. Shi ne wadda za ka iya nuna sana'o'insa a fili ido na ganin ido kuma a cikin Najeriya. A irin wannan rana sai dai mu ce Allah ya ƙara wa rayuwa albarka mai amfanin 'yan Najeriya.